kasuwa ya wari ka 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 bari nan gaba ka dan zan kira ka in ce maka ka zo mu yi hito na hito da ku ya wari ba barin ta muka yi ba ka zo dan uwan ka ba koi kokarin gaba ko a fira sa'a take kun ka mun masu nan to yo don uban ka zai ka ji ba mashinan da muka bari mun yi kokarin mu shiga mutun na muka kashe muku rannan ko dai ba mu ba ku taba mu ba to miye ne na kace alfahari da shi kariya hake ka duba yanzu cikin yan wari mutun na suka mutu mutun na aka yi zana'ida ka tuna hayin alhaji mutun na suka mutu ka tuna buke mutun na suka mutu tafkin kazai mutun na suka mutu a saula mutun na suka mutu heje mutun na suka mutu dukiya nawa muka ci ai yanzu kana ji yanzu na sai mai jigida da shanun ku sauran yanzu shanun yawari da hayin alhaji da tafkin kazai nan shanun nike son in sai wata geda mahaukaci ya geda in kore tsahe in kore ku to ka dawo ai shi Allah ya da mu a kai kullu da tawagashi da zogo zogo na mu wanke insha Allah ina ka kashe dogo mu wanje yana nan a raye kana fadin wani abu dogo mu wanje ka tsaya ka lura da abu har ya faru ka tabbatar shine sannan ka zo kai alfahari da shi ba wai abun da baka tabbatar ba ka ce wai ka tabbatar wannan duk shirme ne ka aje magana shirme daban ka aje ta daban wannan duk shirme ne ka ce wai wannan wai ya to don an rasa mutum guda ku nawa kuka rasa nan mai galman mutum 300 suna nan a zube sai dai mu ga kasusuwan su sun dame mu da wari mun kona su yanzu suna nan in za ku zo ku tattara su cikin buhu ku je ku ruhe ga su nan dama dangin fir'auna ne cikin jahannama suke sai dai su tai can su karasa lahira su da Allah don uban su kuma gudu ina ne muka yi gudu ina muka je muka gudu ko yara waɗanda suke yara waɗanda ke zuwa wanda suka anso wannan wayar da muke yin waya da kai sun ishe ku abun nan mu duk ranar da muka yi toran nan duniyan nan lalle sai ka ji an yi rashe-rashe a cikin gidan rediyo kuma an ziyarci makabartu yadda madogon ya yi wannan shirin fim din nan ya ce zamfara yanzu an daina tausayin mai kuka ku taimaka ku yi makan ku kiyamar lele in ba haka nan ba za mu kare ku ranka ta kaf mu ba ka tsina kaɗai ai yanzu ku ko nan wai ba ma wai cikin karkara ma ku yi yawon shawagin nan wanda ake cewa fatiran to ko shi ba ku isa ku yi ba ma'aikatanku bana in zaka zo dajin nan ba mu san iyakan ma'aikatan da muka kashe balle ku banza bazara wanda zai dauki wata sheja bindiga wai mai fulogo wannan ko kwana halbina zaka yi ban jin komai sai na isko ka a hannu in rike in sa ma AK-47 in halbe ka a banza a wuri ka tafi lahira kuma a ƙara zura ka cikin jahannama ai yanzu kana ji ka bar zagi ka tsaya mu yi magana karna da karna don ka zage ni aikin banza ne kai ka zagi kanka ni ban iya zaginka ba wai wanda kuke magana zage-zage ne da shi dazo wannan wanda zai tsaya ya yi maka magana da zaka kwana nazari yau kuma kai nan din nan inda kake magana nan inda kake in ma a daki kake in kuma a waje ne sai na taka kafata wata rana na shafi a wata na ce duk sun gudu an kashe rabi sai ka dau hattara ka san abun yi in yanzu zaka tafi illesha ka saba kayanka ka tai tun yanzu tun kafin mutuwa ka tai ni na san in muna waya ba za ka kara kwana biyar ba wato insha Allah ni na faɗa maka wannan magana kuma ka zo nan nan yamma nan kusa da ma da duk mun ci uban su mun kashe rabe mun kashe wa'anda muka kashe sauran sun gudu sun ban mu nan yanzu nan hai dai mu kama ta fanta ma muna zuwa billejin su mun ta da ruguma in cejiya ɗan ruguma banza da wahi wai za ta zo ta kahe mamu ta ce banga take ɗan warin ma ka tsaya ka jira lokaci ba wai alfahari za ka yi tun yanzu ba abu bai kare ba muna jira yo don ka jira mutuwa ka ai aikin banza ne ƙara ma ka tsiratar da kanka kila in Allah ya sa
ya dauki wani wanda dan taurin kai na cikin yawari ya dan aza maka kwana ka tai illesha kai aikin ka. Kana ji amma da kun bi ruwa a sanyi tun da kun bi a hankali an jajjara ha ekokin ku nan za ku zo ku noma ku cire amfanin da za ku cire ba iyaka ku tahi da abun ku ba ruwan mu da ku tun da ake abubuwan nan na rishin hankali na wannan abun ayi wannan ayi wannan bai taba faruwa nan kasa ta a ce gabas da tsahi ta samu wani akasi wanda yake bana kamar wanda aka yi bana da sai dai a isko bahilla ce gida yana tsugunne da barawo da ba barawo a kashe a ce kai barawo ne to yanzu mu Allah ne ya kawo mu ba mu muka kawo kanmu har wannan matsayin saboda mu ga Allah mu banzan bazara ne mu banza ne ko wallahi ko kare ba mu kai ba Allah ne ya dora mu haka har muka tsaya a wuyanku in ba haka nan ba Allah gani yayi da kila ba a san abun da yake wakana ba amma ku saboda kuna yin aikin jahilci hai ku je ku kashe mutum ku je ku kona gida da dawowaki da yaro da mata ba abun da kuke tsallakewa mu kuma da Allah ya tashi azo mamu imani da muna kashe da mata da abun nan da wallahi tallahi wasu gawawakin ba a fadin iyakar su amma nan da aka hito inda kai ma aka zo in ma ba da kai bane nan da aka zo nan mai galma muka tsaya muka yi tiryan tiryan da su cewa su kai ma jirgi ne ya kashe su nan ka ba mu muka kashe su Allah ya kashe su mun sani kuma mu ba mu alfahari da wannan don mun kashe mutum duk aikin banza ne hai mun je lahira Allah ta ara mu ranka ta kaf a tambayi dalili a ke kun san da wannan a wanda yake kallon gaba zaina Allah tunda kake an taba ce maka ga bahilla ce shi kahiri ne haihuwa kahirti ne sai dai in daga baya kahirce makai ne amma wallahi tallahi baka taba cewa an ce maka ga bahilla ce san ya je masallacin juma'a yau zai musulunta baka taba je ba sai dai a ce maka wani da baban shi musulmi ne ko ya kauce hanya ka gane amma ku cikin ku ka tambaya ka ji akwai maguzawa da kuma ka san da haka kuma akwai yare kala kala wani wanda ba su yin sallah hai dai daga ba suka musulunta suka tuba to haka kuma kula ne a mu baka taba je ba in kuma akwai inda aka musuluntar da wani bahilla ce ka faɗi gaskiya ka ce ma wuri kaza an taba abun nan an taba yin haka nan to jahilci fa jahilci da ka jahilci ne ho wani irin jahilci daban kahirci daban a duk yana tsawon dai a amma kana ji jahilci kuma yana kawo wani abu wanda zai za a iya musalta shi da kafirci yau ka san gaskiya kira yau wa ka san da haka ko ne wannan ba jahili bane ina ganin kila ina ganin na dai iyaka gulgudu na yadda Allah ya nuna man nayi qur'ani iya karatun qur'ani nayi shi dan nan inda a ce ya kace kamar da ina zuwa ina kai karatun qur'ani nan inda nayi karatun qur'ani ai nan yanzu ba yadda zan yi illisaha ma saboda ba zuwa zaka yi ka abun nan koko malamin zaka je ka kashe yadda sauran suke yin jahilci koko ban sani ba ko kai ma ba jahilin bane baka yin wannan abun oho a to akila kana bugun kasa ha gane a ne ban bugun kasa sai dai in roki Allah nuna man abun nan in san abun yi to ni ban kashewa to Allah sa dai da gaske kake wannan mai waya hannun yaron mu tazo kuma ya anso wayar hatta zo amma naji kuna magana da wani kuna ta zage bai kamata kuna zage ba amma inda a ce yau za ku hito ne ku yi tiryan tiryan karna da karna ayi ta kare duniyar ga kai kowa ma mai mutuwa ya mutu wanda zai rayu mu ba sauran su rayu
da mutuncin su da yahi. Da yahi. Eh. Eh yahi. Koko. Eh, haka da. Amma mu mu labe ku ku labe ai wannan ba abun nan bane. Aya ce gaskiya tsara shi to a cikin daga. Wallahi kawai da yanzu an samu zaman lahiya. Har mu kwana ya kare. Sai mutu ba ka kowa sai lokaci ne ya ba ka yake shi wai. Adil ka wallahi haka ne mutum ai dai lokacin shi yayi sannan ya abun nan amma wai duk a ce ma wai kai ka yi bugun gaba ka ce wai mutum kai ka kashe shi. Duk wannan duk aikin banza ne. Aikin banza ne duk wanda kuka san mutum da shiri to ba zai same shi ba Allah ne kada ke same shi ba. Adil inda ba shi haka nan ba ai ka san dai da nan yanzu mu nan dajin ga yadda kuke yin addu'a da yasin kila da yanzu ina ganin da Allah yana ansa addu'an ku kila ma da mun kare gaba daya koko dai. Yanzu ai ka san ita nan an ka addu'o'i suna da ina da ni lokacin da kai wata addu'a Allah yana ya daukar lokaci kafin an san maka ita amma in ta kirki ce ko ba ta kirki ba ce wanda aka zalunta in yayi a daga hannu sama ya roki Allah sai an san mai sai dai ga dawa aya wani sai zuwa gobe ne zai gasa ka muku yawa bayan kai ka mutun in dai yayi addu'a kan wani abu wai ko wai ba wai bata kama ba yayi ma wani kanshi yayi ma kuma ka lura duk dan Allah don annabi cikin garin ku ka lura ka gani wanda zai yi ma wani fata kullun Allah kawo kaza ka sa mai idanu don Allah don annabi ka ce ka bashi wata biyar kana sa mai ido ka gani in Allah bai anshi kwana nai ba to sai ya samu wani mummunan rauni koko sai yayi wani asarar dukiya wannan abun hai Allah ya azo mai yo ai abunda ka sani ne in dai kai ba jahili bane to ana wani jahili haya daya saurare ka to ai dazu naji ka dauko da abun har zagi kake yi a to ka dauko da zagi irin na jahili shi yasa ne ki tsara hali to ai ni ban zage ka ba eh kuma ni dai ina fatar ku musulunta to ka kawo ta da mutu ayo to duk wanda ake ana yin fada yana yihu ai ka san dai ba musulmi ne ba ko zamanin annaba kabbara suke kuma ka tuna in ma mun zo garin ku in ma ba mu taba zuwa ba ka tambaya ka ji duk inda muka je ka ji aikin mu sai ka ji muna kabbara mu ba irin wannan masu aikin bane ana ihu ba irin su bane da kure yan boko haram mu duk guda kina insha Allah dan boko haram ai shi ma musulmi ne ba wai yadda kake tunane ba boko ce abba aso a abun nan kuma mu in mun sa ma wai zuciyar mu hakuri da rikon amanan junan mu da mun sa ma kuma zuciyoyin mu son Allah da son annabi muna yin aikin Allah to ko da sanda muna korar dagutan Najeriya har balle ma Allah ya mallaka ma AK mai tashi 30 AK mai tashi 40 mai jigida mai tashi 125 da mai tashi 200 duk gata nan Allah ya mallaka mu dajin gaba wai mu muka mallaka mu kanmu ba kuma ka duba ka gani kai a cikin gari kake tsaya ka ji kai a cikin gari kake sai dai ka gani a gwamnati amma mu da Allah ya daukaka sama hai dai Allah ya miko mu muna cikin nan ma inda kake gani hai na hanka da geza in wuce tsabanta cikin daji nake in hal ba ka ji kukanta ne za ka yi da ita wata wata kukanta ba eh wata wata kukanta ba ina son jin kukanta kukan ne kilas din ne baka taba jin kukanta ko ko wace irin bindiga ita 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 eh kin ce baka taba jin halbinta Hey. Hey, go to.
To da haka saurara ka ji. To ina ji. Eh sai kai saurare mai kyau za a halba ma AK 47. Yaya. Ubanka. Ba wai irin mai vlogin ku ba ce wanda za ku kama halba da daddare kullum ai ka ji da ke. Wai in tambaye ka. Wai in tambaye ka ko in bakka. Bayan wani tambaye ka zai in baka ansa. To. Kati maka zagi, haka na ji ka zagi. Ah, wallahi tallahi ni sai haka ji, ni ba ni bane na zage ka ba. Wa'anda ya kusa da ni, wa'anda ban so su zage ka, su ne suka zage ka. Zagi ai bai yi man komai na sani. Kuma wai don na zage ka ba wani abu, ni na zagi kai na su inda ba kusa da ni kake ba. Koko. Zagi zahin zuciya yake kawa, ba wani abu ba. Na za mu haɗu gobe. Aci ne na je na zagi na. Karnada. Ah, ya bar zagin ka ka tsaya a yi magana ta tiryan tirya fadin wani din. Yawa, yana ce ka. Yawa, ni ji nike garurukan ku wai kullum. Sai ku kama ta halbin da ke kuna bata toka a banza. To wai saboda me wai? Saboda me? Eh. Kace ni ke kace. Kullum sai in ji kuna halbe halbe ko da rana ko da daddare kuna halbin abun nan kuna bata tokakku, kuna halbin toka. Saboda me wai? In kuka halbo kuna ganin za ta kawo nan cikin dajin koko dai, haka nan dai ku tsorata wa'anda an makwabtan ku koko ya akai. To ai kana ji, ka saurara ka ji duk garin da ake yin wannan halbe halben. Kuma ka sa kunnuwanka ka yi shiru, sai wata rana sai ka ga Allah ya je homu a wajen, an yi rashe rashe a wajen. An ziyarci magabarci. A'a, yo wuri nawa ne aka yi wannan abun ka ji kuma an taka wajen. Wannan abun bai hana mutuwa, bai ba wani abu yake yi, amma inda a ce duri za ka yi, ni in faɗa ma yadda za ka yi, ka yi duri.